ai booking makeup a ce za a zo kwalliya in ajiye duk wani abu da nake da shi a wannan ranar wasu sharis ina ajiye shi sai kuma mutum ya zo ya ki zuwa kuma sannan still ya kira waya ya sanar cewa ba zai samu zuwa ba. Wani abin yana bata min yana bani haushi. Da ke dare da rana ni kai da ke tunani. Ai Haiba beauty, sunana Aisha Ibrahim Haiba, haifafiyar garin Malumfashi. Na yi nursery primary da JSS ina a NYSC Nursery Primary and JSS Birnin Kebbi. Sannan na yi senior secondary school ina a Federal Government Girls College, Gombe, still da a Birnin Kebbi. Na yi national diploma ina a School of Health Technology, Jamu, Jigawa State. Sai kuma na zo na yi higher national diploma ina a School of Health Technology, Kano. Ya aka yi na tsinci kaina a makeup? Na taso tun ina karama ina son makeup, ina son kwalliya. Shi ne kawai. Role model ɗina suna da yawa. Akwai Samsha Beauty, sannan akwai Remis Beauty Lodge, sai kuma Sisi's Glam. Abin da yake faranta min rai a makeup shine ina so in ji an ce za a zo kwalliya. Da a kira ni a waya ko kuma a mun magana ta WhatsApp a ce ana so za a yi bikin ina in zo in yi kwalliya ko kuma mutum zai zo. Sannan kuma ina jin daɗi in ga ina upgrading kayan makeup ina siyo kayan makeup. Abin da yana min daɗi sosai. Ina so in zama nima babba mai kwalliya, kowa ya sani, Najeriya ta sani, duniya ta sani a kwalliya. Aisha na faɗa. Akwai sana'a da nake bayan makeup. Ina sai da innerwears na mata da na yara. Sannan kuma ina sai da turaruka, irin kayan sanyi na yara haka su ma dai ina sai da. A dai buga can a buga nan. Shekara nawa na ɗauka ina makeup? A'a, na daɗe dai ina makeup nawa personal, kamar in biki ya tashi in ɗama mutum irin, amma in dai mai da shi sana'a gaskiya yanzu shekara ɗaya, duka last year ne. Kyautar da babana ya siya min kayan makeup, ya siya min komi na makeup, su ring light, su lead, har da iPhone di ya bani. Wace ƙasa nake da burin zuwa? To, as a Muslim, ai dai dole mutum bai je Saudiya ba yana so ya je saka farali, sai ina so in je Saudiya. Abinci da na fi so, ni gaskiya ban da zaɓi wani lokaci, ina jin abinci mai daɗi, amma kuma ina son tuwo mai daɗi, tuwo miya mai daɗi. Aisha na faɗa. Babban aminiyata, mahaifiyata, ita ce babban aminiyata. Ni ɗin takace rabar. Mana ina so ta ci gaba da makeup bayan na yi aure, ina kuma addu'a Allah ya bani mijin da zai dafa min, ya bani courage, ya supporting ɗina, business makeup ɗina ma ya fi na yanzu.